Safiya ta bayyana dalilin da yasa aka daina ganinta a cikin shirin fim ɗin Kwana 90 wato Safara'u. Jaruma Safiya ta ce rashin lafiya ne ya kwantar da ita, ta gaza zuwa a cigaba da shirin da ita, don haka aka maye gurbinta da wata jarumar. Jarumar mai farin jini ta kuma bayyana sabon shirin da take yi mai suna ƙaddarar su. Safiya Yusuf, jarumar Kannywood wacce ta yi fice saboda rawar da ta taka a cikin shirin talabijin mai suna Kwana 90 da ake nunawa a kowane mako a Arewa 24 Daily Trust. Duk da kasancewarta ɗaya daga cikin taurarin shirin da al'umma ke ƙauna sosai, an cire ta daga shirin ba tare da sanarwa ba. A hirar da ta yi da Weekend Magazine, ta yi ƙarin haske kan hakan da ma wasu abubuwa, ga wani sashi cikin abin da ta faɗa. A cewar Safiya, an maye gurbina ne da wata ne a shirin saboda ina fama da rashin lafiya sosai a wannan lokacin da ake fim ɗin, har ta kai bana iya zuwa wurin aiki. An fara ɗaukar sabbin shirin ban samu zuwa ba saboda rashin lafiyar, don haka ba su da wata zaɓi illa su maye gurbina a wannan lokacin. Jarumar ta fara bayyanawa cewa ta fito ne a matsayin yarinya wacce ta dage da yin karatu har ta zama likita a cikin shirin. Domin kuwa mahaifiyarta na fama da matsanancin ciwon kafa, don haka ta dage sai ta zama likita domin ta taimaka wa mahaifiyarta da ma wasu mutanen daban. Bangaren mahaifinta kuma shi baya son ta da karatun, so kawai ya yi mata aure domin ya samu kuɗi daga manema aurenta. Sannan kuma ta yi wa masoyanta albishir da cewar sabon fim ɗinta yana nan fitowa mai suna ƙaddarar rayuwa. Kar ku manta ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa kuma ku yi comment ku share domin sanar da ku idan mun ɗora sabon shirye-shirye. Sannan muna yi muku wata gagarumar sanarwa da cewar za mu dinga kawo muku hira da jarumai na masana'antar Kannywood wacce za ku dinga kallo da idonku. Sannan kuma akwai shirye-shirye da dama wanda za mu dinga kawo muku, irin su sifatar salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam da kuma tarihin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku da kawai ku ci gaba da kasancewa da A.S.U Light Production. Ni Alamin A.S. Usman nake cewa na gode. Wayanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku: Yusuf Amin Ibrahim M Adam, Habib Yunus Zage, sai ni kuma da na karanto muku Alamin A.S. Usman.